Yo guys, kun gane ne? Wato abin da ke faruwa na haɗa wani beat ne, kun gane? So, da so samu ne mai amfani da shi yanzu nan. Kun gane? Okay, hold up, let me play this beat. You feel it? Yeah. Nice. Da so samu ne. Da so samu. Wow, da so samu ne. A ce ta iya girki. Mai kunya ba kiwuya sannan a ce ga kyau ga kirki. Zan dinga taya ta in ba ta kuɗi in siya mata mota irin ta yata. Da so samu ne na samu yarinyar gwamna da ce ita sam sai ni gidana kawai za ta zauna. Na zama yaron gwamna kwangila harka da dala kai a don bulo sai ku duba ku auna. Da so samu ne in aure baby yar boko, amma tsoro na shine kada ta zo ta maida ni wani oko. Yara na kam za su kai, but I'm not so sure if pocket ina kam za su rai. Da so samu ne ta samu mai san addini, ga sallah tsoron Allah da duniya ta ce babu kamar ni. Zan sayi mata latest Honda, gejin ta fufu tank tana shawo kwana when she pull up you go wonder. Da so samu ne ta samu wacce ta san wanka, wacce ta san eya ne da ka ganta za ta shige ranka. Sai na fi kowa filin, addabi kowa da bragging 247 in ta smiling.